Kai, anya kuwa an ce ɗauki wanta ba, anya ku ba shi wani? Kai, ba dai in same shi kawai. Kai malam ba ni wayata na ce maka, kawai ka ɗauko wayata ka bani, ɗauko wayata ka ba kawai. Wace wayar kuma? Wayata. Idan Allah ka sake ni da Allah, wace wayar na kuma? caje ka, in ba zan yadda ka tafi kawai wajen nan ba sai na caje ka wallahi, Allah sai na caje ka, ba ka gani. Kai to da Allah, wayata. Kai can Allah me yake faruwa? Me yake faruwa da tunan sana da gima Wai ina can waje ina goge mota, kawai yana ganin wayata ɗauka yi awon gaba da ita. Uwa, wai ai na gurgu ne. Barawo ne ba gurgu bane ba. To me kuke jira da shi mutum ma fa?